Tsaya ka saurara don dole sai ya amfane ka. Dole sai ya amfane ka da izinin Allah. In dai magana ake yi na aiki kake so, in dai magana na aiki kake buƙata a yi maka aiki, mallaka sihiri, karya kowane irin sihiri ne da kuma cire kowane kalan abin da ya shafi haka ne da izinin Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar da kuka sani cewa ni ne naku Sharif Umar Mahdi, kuma har kullum ina kawo muku manya-manyan jigajigai, attajirai, garnaƙaƙayen sirrika, mujarrabai da izinin Allah wanda in dai kai an gama. Bijahi Muhammad. Mu yi wa Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam salati. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mutanen Togo, Algeria, Mali, Burkina Faso, South Africa, Abu Dhabi, Kwatano da sauran jihohin da suke cikin Najeriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni ne dai naku Sharif Umar Mahdi. Domin samun ƙarin bayani ga lambar mu nan ta WhatsApp, kai mana magana a WhatsApp ko kuma kira akan kowace kalan bukata, kowane kalan aiki, kama daga aikin saukar da dukiya, tasrifi kenan, mallaka da duk wani aiki insha Allah. Yau za mu yi magana ne akan tashin asiri. Zan ba ku wani sirri wanda insha Allah ko miyagu ko asiri ko abin da ya shafi jini da sauransu haka kana so ka magance, Allah ya baka lafiya. Abu na farko da ake nema, ana neman tsakin kuka. In ka nemi tsakin kuka sai ka sassaƙo sassaƙen tsamiya, wannan kaushin na bayanta amma banda mai lemar. Wannan kaushin na bayan tsamiya za a kankaro sai a haɗa. Sai a samu sassaƙen gamji a sassaƙo, a shanya shi ya bushe sai a haɗa a daka. Da akwai wani turare da ake ce masa kiko, ba kiko ba, wani turare da ake ce masa abarai daɗi. Za ku ji turaren a shaƙar shi ma a hanci, za ku ji kamar yaji gare shi haka yake. Sunan turaren abarai daɗi. Abarai daɗi. Kada a manta da su abarai daɗi. Duk wanda bai gane ba, mutum ya ɗauki lamba ta magana a WhatsApp ko ya kira ni, zan faɗa masa shi kuma in gaya masa inda zai nema da izinin Allah, ko kuma mu tura masa duk inda kake. Kada ka damu ko a wace ƙasa kake, muna aikawa da saƙo. Bayan ka same shi sai ka zuba shi a cikin wannan kayan abubuwa da ka haɗa ka daddaka. Kullum zan ma ajiye muku lamba ta dai ta WhatsApp. Kullum za ka riƙa turara jikinka da safe kafin ka bar gida. Insha Allah duk wani sihiri ko jifa ko wanda aka yo maka ya zauna a jikinka ko wanda bai zauna ba, kai ko da a lokacin ake yo maka jifa, da izinin Allah mai son ya ga bayanka ba zai taɓa gani ba da izinin Allah. Ina kowannen mu fatan alkhairi. Muna ba da insha Allah muna ba da haɗaɗɗen sa.